Sakon zuciya ki ban izini na fada, kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke roina. Shi so halitta ne sannan makaho ne, yin shi tilas ne wani sa'in mugu ne. Ya hana da aiki na, ya rufan idanuna, ya jiga ta ruhina, ya mayar da ni bawa. Ki mini gata, ki bani sarauta, na aminta. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Amma sai dai ka yi kuskure. Da na fara zama kafin ne sallama ko? Au, ka san hakan kuskure ne ka aikata? Zakuwar na yi magana da ke neman da ni. Me ke tafa da kai? Sakon zuciya. Sakon zuciya kuma? Eh. Na sha jin su bila adadin, ba su taɓa gamsar da ni ba. Don Allah malam na zo nan ne don na kaɗaita. Idan ba za ka damu ba don Allah ka bani wuri. Ki haƙuri. Ko da minti ɗaya na samu, na isar miki da irin wanda zuciyata take tafa da shi. Ina jin ka. Ga sako buɗe duba ki faɗan amsar ki. Na ce ina jin ka. Cetawa ki saka la'ana. Malam da kai nake. Jimana. Sorry. Na ce ina jin ka kuma ka ƙura min ido. Kallon fuskanki ne ya ɗauke min hankali. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Musamman na zaki fito gasar kyawawa. Allah ya albarkace ki da suma irin ta Larabawa. Gashi baki kirin yana sheki da kilkili. Zubin goshin ki ya daidaici alƙibla. Hakan yasa zaman kallabin ki bambanta da na sauran mata. Kina da matasar ƙwayar idanuwa. Masu sanya raba ina duk wanda ke kallon ki. Tsayuwar hancinki ya daidaita tsakanin fuskarki. Karar hancin na nuni zuwa labbanki. Allah ya ni'imanta ki da gamsassun labba. Ba dan kar na saba ka'idan alfarman minti ɗaya da na nemi a gare ki ba. Da sai na faɗa miki muhimmancin labbanki. Abun duk wanda ya sa an sa miki a matsayin matarsa. Sai dai kash babu lokaci. Akwai lokaci. Ka ci gaba da faɗa min daɗaɗɗen kalaman nan naka. Daga yanzu har zuwa faɗuwar rana, lokaci na kan. Sakon zuciya ki ban izini na faɗa, kar in Na gode. na so zai min illa. Amma ki haƙuri. Inda yanzu Allah ya haɗa ni da ke. Duk sanda muke tare, zan ci gaba da yaba ni'imomin da Allah ya albarkaci suranki da shi. Tun daga sumar kanki har zuwa tafin kafanki. Amma yanzu abin bukata shi ne, menene sunanki? Sunana Lubna. Lubna Salim. Sunan waye ni wannan kake haɗa sunana da nashi? Sunan jarumin kenan. You are really special. Ko? Kaɗin na musamman ne. Na gode. Me za baki? Dama na yi ordering ice cream ne kan kaje. In ba za ki damu ba, ina mai kawo miki goron gayyata zuwa teburi na. Sakon zuciya ki ban izini na faɗa, kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke. Fitowar kin nan alama ce na zuciyarki ta samu sakon zuciyata. Tabbas, ina zaune a cikin gida zuciyarka ta sanar da zuciyata cewa kakanin kana tafe. Shi yasa na fito domin na tarbe ka. Ashe zuciyarki tana da ƙarfin fahimtar sako daga zuciya. In dai ta zuciyarka ce ba,
Shi yasa wani lokacin sai ji alamar son kina mun zare a tsakanin kirjina. Wani sa'in sai ji alamar sa anan. In na kai hannu dan na taba sai ji ba anan yake ba. Kamar ya dawo nan. In na kai hannu dan na taba sai ji ba anan yake ba. Sai na fahimci ba tsakanin kirjina yake zarya ba. A jinin jikina ne. Saboda tunda na tashi a rayuwata nake fataucin neman wacce take rike da mabudin zuciyata. Ban samu ba. Sai ran da Allah ya haɗa ni da ke. Na fahimci ke ce wacce kike rike da mabudin zuciyata. Kin bude, kin shiga, kin kulle. Babu wacce za ta sake shiga. Lubna Salim. Rayuwa ta ke ce. Mutuwa ta ke ce. Na barki lafiya. Kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke roina. Shi so halitta yin shi tilas ne, wani sa'in mugu ne. Ya hana ni aiki na, ya rufan idanuna, ya jiga ta ruhina, ya mayar da ni bawa. Ki mini gata, ki bani sarauta. Lale marhaban da isowar ki Lubna Salim. Ya kai kasancewa ina bayan ka? Zuciyata ce ta sanar da ni. Da kuma na natsu na sarwara. Sai na ji bugun zuciyarki a kusa da ni. Zuciyarka wace irin zuciya ce da take sanar da kai abin da idonka bai gani ba? Zuciyata irin ta kowa ce. Amma amfaninta ya bambanta da na kowa. Tunda na haɗu da ke, take sanar da ni dukkan lamuran da ya jimbance ki. Ko da idona bai gani ba, saboda muhimmancinki a gare ta. Ashe har matsayina a zuciyarka ta kai haka? Nan gaba ma sai kin fi haka. Dan a halin yanzu, ke ce mai jan ragama mulkin mallakar zuciyata. Masu lissafi suna cewa, ɗaya a tara da ɗaya, biyu. Amma a tsakanina da ke, ɗaya a tara da ɗaya, ɗaya ne. To lecturer. Kya ji da shi. Bari ne sabin naki. Da baki ko zaki iya da hannunki. Na gode. Da gani ba tambaya, kai ne Salim, mai isar da saƙon zuciya. Sai dai kana isar da ita ne inda ba mahallinta ba. Baiwa Allah, ban waye ki ba, amma da alaman kamar kin san wani abu a kaina. Ni sunana Hafsa, 'yar gidan marigaya Alhaji Tukur, mai fata. Ina fatan ka waye shi. Ƙwarai kuwa, don yana ɗaya daga cikin masu arzikin wannan gari. Allah ji ƙanshi da gafara. Amin. To, ni dai 'yarsa ce, 'ya tilo ɗaya tak wacce kake jin labari. Na daɗe ina bibiyar ka, har na fahimci cewa kai ne irin namijin da nake so ya zama ma'abocin rayuwata. Salim, ina son ka. In har ka amince da soyayyata, a nan da muke zaune zan baka naira miliyan 10. A rayuwar da za mu yi ta soyayya, duk wata kana da albashin miliyan 1. In har ka aure ni, zan baka dukiyata gaba ɗaya. Hakan ya maka? Hafsa, a farkon na mai miƙa miki godiya da wannan arzikin da kika zo min da shi. In har kuma ban amince da ƙudurinki ba, ba miki adalci ba. Amma rashin amincewa shine adalci a gare ni. Saboda ba zan miki ƙarya ina son ki saboda dukiyarki ba. Mace ɗaya tak nake so duk duniyan nan, ita ce Lubna Salim.
don tafi min duniya da abin da ke cikinta. A baya zuciyata a kulle take, ita ta buɗe, ta shiga, kuma ta kulle. Babu wata ƴa mace da za ta sake shiga har bayan raina. Bayan haka ina so na baki shawara. Ko da nan gaba kar ki yarda zuciyarki ta baki shawaran ki sake nema na, saboda ba za ki samu nasara ba. Sakon zuciya ki ban izini na fada, kar in rasa kai na so Salim, illa na sha wahala na canja kamala duk saboda ke roina. Shi so yanzu na tabbatar cewa soyayyar da kake min ta gaskiya ce. Hafsa nan ƙawata ce. Mun shirya hakan ne daman don mu tabbatar da saƙon zuciyar da kake Haka ne Salim, mun shirya hakan ne don mu gano gaskiya. Ni ba kowa ba ce face ƙawarta. Lubuna, kin yi dacen masoyi mai tsada. Sai dai na ce Allah ya tabbatar da alheri. Ni zan tafi, sai mun yi waya. Sakon zuciya ki ban izini na fada, kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke roina. Shi so halitta ne. Hello Lubuna, da Allah ma haɗa a shagalin ku Jones, akwai wani magana mai muhimmanci da nake son mu tattauna ne da ke, sai na ƙara so. Hafsa kin ce in zo muna da magana mai muhimmanci. Da fatan dai ba matsala. Na kirawo ki ne mu magance matsalar da ke tunkaro ki. Matsala kuma? Wace irin matsala? Daga Salim. Salim ɗina dai. Ƙwarai kuwa, na san kin tsunduma cikin kogin son Salim. In har ya yaudare ki, wannan shine zai zama babban tashin hankali a rayuwarki. Ki yaudara. Hafsa kin san me yake faɗa kuwa? Yaudara fa. Salim ɗina? Ina. Manta kawai. Tunda kika gabatar da Salim, na fara ƙwaƙƙwaran bincike a kansa. Har na fahimci cewa shi mayaudari ne. Yana amfani da baiwar da Allah ya basa na kalaman soyayya. Yana sace zuciyan 'yan mata da shi, daga ƙarshe ya yaudare su. Yanzu hakan, na dawo ne daga gidan su yarinyar da ya yi wa ciki. Ita ma haka ya yaudare ta da kalaman soyayya. Ya sace zuciyarta, ta ba shi yardarta. Daga ƙarshe ya ci amananta, ya mata ciki. Gashi ya guje ta. Sa'an nan ya dawo kanki. Yanzu ke ce ƙudurarsa ta gaba. Wannan shi ne sahihin labarin Salim. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Salim macuci ne? Ashe Salim mayaudari ne? Ashe Salim azzalimi ne? Wace yanzu me mafita? Don Allah ki bani shawara. Ina so ki rabu da Salim. Ina so ki fita daga harkar shi. Ba ke ba shi. Na ji shawarar ki ƙawata. Duk da ina son Salim, dole zan haƙura da shi. Dole zan haƙura da shi.
Sakon zuciya ki ban izini na fada, kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke roina. Shi so halitta ne sannan Lubuna, dama da waya nake ta kira baki dauka ba. Lubuna, dan Adam Muhammad ki tsaya. Na tsaya ne don ka kira sunan soyayyen halitta, amma ba don kai ba. Ha ba Lubuna, nake faruwa? Mene miki? In wani laifin da muke gaya mun zan baki hakuri. Salim, ba na son ka, ba na kuma ƙaunar ka. Don haka kada ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Haba Lubuna, me ya tsanani haka? Don Allah in wasa kike ki daina. Don wannan wasan yayi tsauri da yawa. Kin san bayan da zai na rayuwa ba tare da ke ba. Don ke ce hajjata, ke ce muradina, ke ce taskar rayuwata, sannan madubin duban sirrina. Rabuwa da ke in ba mutuwa ba zai yiwu ba. Dakata Salim, wa'annan daɗaɗɗen kalaman kan ba za su sake tasiri a zuciyata ba. Na faɗa maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kada ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Lubuna. Sakon zuciya ki ban izini na fada, kar in rasa kai na so zai min illa. Na sha wahala na canja kamala duk saboda ke